ku biyo mu domin ku ji falalar layya. A ranar sallar layya babu wata ibada wadda ta fi daraja mafi girma a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala irin yin layya. Layya na farko sunna ce ta wato ainihin annabawan Allah. Dukkanin annabawan Allah sun yi layya. Idan aka koma annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya yi layya lokacin da Allah ya ce ya yanka ɗansa. Bayan ya yi biyayya Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuranye masa wannan ya kawo masa rago ya yi layya da wannan ragon. Sa'an nan abu na biyu kuma yin layya yana kusantar da bawa ga Ubangijinsa. Abu na uku kuma yin layya yana yalwatar da iyali da talakawa wanda za ku samu wani bai taɓa cin nama ya ƙoshi ba sai ranar sallar layya. So yin layya ana yalwata iyali da talakawa da bayan Allah. Sa'an nan kuma dukkanin kowane gashi ɗaya na dabbar da ka yanka, kowane gashi Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka lada ga wannan. Saboda haka layya yana da falaloli da yawa. Insha Allah a cikin next episode za mu ji sharuɗɗan layya. Assalamu alaikum.